waje don kwana, neman nema. So halitta ne shi mai bawa zuciya duk dama, zai cire ka kwanci certificate a hannun dama, wanda da kwayar jiya a so yana da kyawun koma. Na yi nisa sosai nema a sofa na sha fama. Shi tuwo na girma a shamiyarsa sai mai girma, so idan ka fara da wahala ana shan fama. So yake sa ka zautuwa wataran a ce ka suma. Na yi dace ni dai na ci karo da neman nema. Rabana ke daɗi na tambara in har ya so, shi yake maka zaɓi masoyiya ta ce mata so. Kaga daɗin daɗi har zuciya ta yoma na so. Na yi nisan nisa a yau babu sauran fama. Mai rabo ya dace mara rabo da sauran kallo. Na yi dace ni dai hasken wata kwarai ta billo. Je ka neman nema za kai karo kamar ɗan ƙwallo. Masoyiya sai ka so za ta baka dukkan dama.